Manhajar Area 24 on demand ta tanatar muku da kayatattun shirye-shirye masu dogon zango. Ku da ku register kawai, ku ilmantu, ku kuma nishadantu kan farashi mai sauki naira 1460 a duk wata ba tare da tallace-tallace a yayin kallo ba. Yin sakiya na ji. Tallan alfa. Nesa ne mai hakiya kwari manya da kanana. Manhajar ta tanatar muku shirye-shiryen barkwanci da daban dariya ku kalla lokacin da kuke so ku ga dama. Kai Adama ni fa abin da kika mun a duniya da zaki mutu yanzu ana shirin kai ki jana'iza wallahi zan ce tsummo karin ki a tattara a siyar ai gonjon su in sai keken hawa domin yin risa ku soke manhajar a cikin App Store ko kuma Play Store ko kuma ku ziyarci shafin mu na yanar gizo Area24.tv. Kada ka taba ka bata mana aiki. Ya zaka ce kana taba yata tana cikin jini a kwance.